Na ɗan zagaya baya ne, to amma kuma sanda na zo sai aka ce min wai ka neme ni. To neman na menene? Abba ina ka shiga tun ɗazu ina ta neman ka. Babu inda na je. Kawai dai na ɗan zagaya baya, na ɗan yi wani abu kuma ba na son zargi. Ni ba zargin ka nake ba. Abin da kake yi ne kwana biyu yana zuwa min na kasa gane mai ana ta bani labari a kanka. Abba ban so ka zama ɗan iska fa. Dan na ji abokanka wasu suna kiranka da suna Abba Gwano. Haba baba, kai ka sani cewa duk duniya bayan kuɗin nan daga kai sai umma babu wanda ya isa ya ɗaga min ɗan yatsa na zira mishi ido. Dole su kira ni da Abba Gwano. Dan in ba haka na yi musu ba za su raina ni. Kai ka san kuma ba na ɗaukar raini. Yanzu zan feffeɗe mutum na yanka shi kuma na ci lafiya kenan. Ka san zaman Legas ɗin da nai ba a banza ba kuma ko kuka kai ni. A'a fa Abba, ba mu yi haka da kai ba. Sanda muka zauna da kai a Legas mun baka tarbiyya da ta dace. Don haka muka hana ka kula abokan banza. Abba, ka tsaya ka bi duniya a hankali. Ban son ka da shaye-shaye, ban son ka da neman mata. Kaji, ka bi mutane ku zauna lafiya. Ka ga kai rayuwar Legas ne su kuma rayuwar nan ne. Ka bi su a hankali kaji ko? Baba ni fa duk duniya bayan kuɗin nan ba wanda ya isa ya ɗaga min hannu in ƙyale shi. Kuma ni shaye-shayen nan a gurin kawu Mansur na gani. Saboda shi ne yake ɗan majigawa, yake ɗan san mun ɗana. Amma na daina daga wannan satin. Kai. Kawu Mansur kuma? A'a to kan me haka da kai. Dan Allah idan ma ka fara ka daina kaji. To shi kenan baba tun da ka ce na daina kuma ka min nasiha ne na daina daga yau. Amma ni ma in na zo na ce a mun abu a inga mun. In dai ba so ake lalace ba. To shi kenan kar ka damu Abba Gwano. Duk abin da bai fi ƙarfin mu ba idan ka zo ka ce min maka za mu inga maka kaji. Allah ya muku albarka yara. Yauwa to ko ka yi fa baba. Shi kenan zan je zan dawo. A yi abinci da ni. In kuma kun ji shiru kawai ku rufe sai da safe. Na gode baba.